wanda aka fi sani da dan asabe a cikin shirin dadin kowa. Na fito a cikin film din mai bilicin a role din Sadiq. To a cikin film din mai bilicin wanda zan ka taka. Eto na taka role din ita jaruma film din wacce ake so ta yi bilicin ne saboda dan ni ma nake kara hure mata kunne kar ta yarda ta yi bilicin. Kai baka son baka fara mace ana ta cewa maza suna son fara mace kai baka so kenan. A'a ba haka bane idan mace natural jikin ta fari ne ba matsala bane amma bilicin din ne bai kamata. Sannan dadin nada fa wai a film din ina da wani aboki Aminu wanda nafi kusanci da shi. To shi fa bilicin din ma ya ci uwar bilicin yake a cikin film din. Don me ta shi a wajen nan don gaba da sayar da kare bilicin din. Eto iya daidai iya kokari na yi kokari in fahimtar da shi illa bilicin ga ya mace ma ba ma namiji ba amma ya kasa fahimta ta. Wani sun aka yi burge ka wanda sun aka yi baka wahala. Gaskiya akwai sin din da muka yi wanda ya burge ni sosai lokacin da jarumar ta zo ta same ni take faɗa min halin abinda aka ce ta yi a gida. Aka ce ta fara bleaching ita kuma abin ya daure mata kai wai a ce mahaifinta da mahaifiyarta duka su haɗa kai su ce sai ta yi bleaching. Wannan wani irin rayuwa ne yanayin yadda ta zo take bayanin sin din tana kuka na ga hawa yana zuba a idanunta abin su ya ɗaga min hankali gaskiya ya burge ni sosai. Wanda ya baka wahala lokacin gabatar da aikin? Gaskiya na sha wahala wani sin din ba zan manta ba wannan abokin na wanda yake bilicin din nan saboda ya je ya ciro mai abin ya zo bai zo girgirar su wai da ke mutai an san kafa shi kuma ta koma abun ban tausayi magunguna magunguna. Abinda ya bani wahala a cikin wannan film din akwai wani sin din da muka yi da wannan abokin nawa da yake bilicin din nan a lokacin ya ji ya siyo mayamayan da zai bilicin so ne kuma na zo garin kwacewa sai man ɗaya daga ciki ya faɗi ya zube da na taka na zami na faɗi har na ɗan ji ciwo ma kaɗan kumlan shi. Gaskiya na sha wahala sosai a nan. Masha Allah kun ga take kayawa a wajen ɗaukar fim ɗin mai bilicin ka ƙara gaya wa masu kallon ka.